gara da na kori iroko yo ai iroko munafiki ne ko wace amana alaji kwanakin da shakku ta karatu ya mai ai ɗari ma zai baka a na kuma da kuma ya ƙara mani na ita ai barawo ne ai yau Na'am. ga wancan ustazu ai mutumin ki عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله kaga ma karatu ke kaga mota a gaskiya mota fita yi fa ba alaji wata ai yanzu na san kara da direba ai yanzu ne na san kara da direba saboda wancan ma makaratu Qur'ani ba zai taba ƙarar ka ba wallahi ba matsala alhamdulillah masha Allah alhaji kwana biyu ma a juna ba shi ne ba wani labari bari wallahi zan jar ka bari mu gama a to masha Allah bari mu gama da mota yawwa alhaji wai ba za ka dan ɗebi mai ba daga ai kara dan ɗiba ai ka dan samu mai wanda za ka dan tare da narrator ko ko jar ka da daddi ban mana to ai wa yaron mu mutum magana قال عيسى ابن مريم يا بني yawwa salamu alaikum وعليكم alhaji ya gajiya الحمد لله ما Ai, يكرم kai sai da kokari alhaji fanda fa alhaji fanda fa alhaji ga kamalan ga ka direba to ya aka iya ai idan mu ire-iren mu ba sa shiga harkar dukkan sai a dinga buge direbobi ana cewa duk ɗan iska ne barayi insha Allah yawwa alhaji ne ce na bukatar mai zai dan sa a dandare to alhaji motar shi ne ba za mu hana shi ba amma mu kayan da in muka ɗauko shi ko dan yatsa na ba na sa gaskiya ne ai kuna da imani ka gani ba kwan direba ne ai kuna da imani insha Allah wa rabbi ai irin mu ne ba farka ta gaba da baya masha Allah yawwa to za ka yi Rabi maka ka diba ma alhaji mai ka diba ma alhaji mai a diba ma alhaji mai gashi a cikin mashi alhaji da Allah bai zuba mu generator shi ne motar alhamdulillah alhamdulillah ai mu ustazai ne ba ma taba kayan kowa ai da ka ganin ka ai muna da imani Ka kama Allah. ai alhaji ya yi direba alhamdulillah gaskiya Goga, mu ɗiba tsakiyar nan ne? Kasan nan ne kawai ba mu ɗiba da yawa ba, duron bakwai kawai muka siyar a ciki. Ba mu ɗiba da yawa ba, duron bakwai kawai muka siyar. la ilaha kai da ka rufe mun baki alhaji alhaji sai Allah ka ji magana da yake alhaji ka dawo da ire ku a ka dawo da ai wannan ma babban ɓarawo ne ai gara ma ire ku